Karshen Bello Turji ya kusa zuwa, inji gwamnan Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewar nan ba da jimawa ba ta'addancin kasurguman ɗan bindiga Bello Turji zai zo ƙarshe. Gwamnan ya jaddada aniyar ganin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a hallaka jagoran Turji. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels a ranar Talata, da irin wannan tsari da muke da shi a ƙasa na haɗin gwiwa tsakaninmu, wato gwamnatin jiha da ta tarayya da hukumomin tsaro. Ina ba ku tabbacin cewar lokaci kawai ake jira za a hallaka Turji. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun sojin Najeriya suka samu gagarumin nasara akan 'yan bindiga, inda suka hallaka ɗan bindigar da aka jima ana nema, wato Halilu Sububu. Sububu dai yana daga cikin waɗanda suka addabi al'ummar jihohin Zamfara da Sokoto.